محمد يا محمد محمد يا رسول الله محمد شافع الأمة. اللهم صل على سيدنا محمد حبيب المعبود شافعنا لمن فرج الكرب وعلى آله وصحبه وسلم صلاة الله تاما وسلام الله تاما على ياسين المكرم من جاه إلى يوم التنادي يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا اغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم جاء عظيم الجاه سيدي ومولاي سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. da farko dai sunana Yunusa Muhammad Usman wanda kuka fi sani da Madiyan Yabo. Kuma ce Majalul Shurafa wanda muna da Da'iratu Shurafa'i Foundation a ƙarƙashin Maiduguri Isa Foundation. محمد يا محمد محمد يا رسول الله محمد شافع الأمة. Kar ka bari a baka labari maza garzaya channel YouTube ɗin mai suna SKW, ma'ana saki kowa ka kama manzon Allah, domin ka ga irin hidindimu da abubuwan da sha'irai suke yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mazajen da suke gwabzawa da faɗi tashi yau da kullum a fagen gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan channel YouTube da muka buɗe mai suna SKW da sha'irai masu kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan channel YouTube mun buɗe shi ne don kuma dan ɗabbaka soyayyar manzon Allah da ahalin gidansa alaihi salatu wassalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. محمد يا محمد محمد يا